Cristiano Ronaldo ya yi nasarar tsallakawa zuwa final na kofin da suka buga a yammacin wannan rana tare da Al Ahly wadda take birnin Doha da ke ƙasar Qatar. Ɗan baiwar yaro a ɓangaren ƙwallon ƙafa ya ƙara ɗaga kyautar da wadda shine nan ya ɗaga ta bara, wato kyautar da ake kira da suna Sports Person of the Year. A wannan karon ma shi ya lashe. Wani irin fata kuke masa? Sannan kuma ya zamanto dalilin yin nasarar tim ɗinsa a wannan yammaci wasa da suka buga da Celta Vigo, a yayin da ya zira ƙwallo guda ɗaya wadda ita ce ta sanadiyyar yin nasarar su tare da kuma ci gaba da zaman su a tebul ɗin La Liga, a yayin da Atletico Madrid ta samu rashin nasara a hannun Elche. A ɓangaren Premier League kuwa Bournemouth ce da Leeds suka yi draw, Burnley Man City ta ci ta 1-0, a inda Man City ta samu damar ɗanewa kan tebul da ta ɗauki kwanaki masu yawa ba tare da ta hau ba. Nasara mai muhimmanci ga ƙungiyar Man City. Lallai Arsenal ta sauko sai kuma abin da Allah ya yi. Leverkusen ta karɓi kashinta a hannun Bayern Munich da ci 2-0.